amsa. su alaji gashin zaka wato yar gida hambararren shugaban kasa ta hito a kafafen watsa labarai ta bayanin ga yadda take hangen cewar da sa hannun Muhammad Isu aka hambarar da mahaifinta tsohon shugaban kasa Bazoum, me kuka hango? To da ita da ta yi magana da kafafen watsa labaru bisa ga abin da ya sa an ka haɓarar da babanta, waton abin da ta gano ainihin abin da babanta ɗaukakar da ya samu ga lokacin da an karan tsatsai zoki yanzu ya an kai abu ya lalace kuma an kai mai jin mulki. Kowa ya san lokacin da an karan tsatsai, lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa ya zo ya hand over da shi, kowa ya gani sai da ya hawaye bai so barin gidan ba. Sannan shi sabon shugaban ƙasar da ya kama cewa da yanzu hambararren shugaban ƙasa cewa da Bazoum, kowa ya gani, yan jarida sun ka tambaye shi yanzu ya zaman sojojin ƙasashen yamma cikin ƙasashe, ya ce sojoji ne ƙwararru na kuma masu yana kuma matasa na, kayan yaƙi na zamani di abba su da kan haka tun da horon shi na da kayan yaƙi na zamani za su roƙonta ta basu in tana iya basu koko ta saida musu, sun san wanda za su yi kumba tsakaninsu da su da maƙiyansu. Dukkan ɗan ƙasa na gari sai da ya ba shugaban ƙasa hambararre goyon baya, 'yan warar hula kabɗinsu sai da sun ka ba tsohon shugaba goyon baya, talakawan Nijar dama haka suka so sai da sun ka ba tsohon shugaba goyon baya. Sannan ka san fitinar abin ga a ce maka wakilai na siyasa na Nijar gabaki ɗaɗinsu ha sai da sun ba tsohon shugaban ƙasa goyon baya saboda wagga magana da ya yi ta inci. Ka san balarabe bai gadi zama ba sai an ka nuna mai ba haka aka so ba. Kowa ya sani satin nan ko in ce muku watan nan duk 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu wanga gida mai albarka sun ka tashi an ka kira shi horon shi Bazoum, tsohon shugaban ƙasa shi ma ya yi horon shi, an ka nuno mai ba haka nan na aka nuhi ba, dan nan mulkin Bazoum ya lalace. Abinda aka sa shi abinda yanzu programme ne babu shi, programmen horon shi da Muhammad Isu. In an ka gayyaci Bazoum taron wata ƙasar duniya sai ka ga shi ma ya ɗau jirgi ya ta yi, shi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isu kamar da shi ke mulkin, kamar shi ke mulkin. Ita kuranta kaɗan, a'a ba shi yasa ba dan bai iya sawa bai iya ruhuwa, a'a shi ya lalata, shi ne ya lalata gwamnatin Bazoum har an kai musu juyin mulki. Shi ne ya lalata gwamnatin Bazoum, shi Muhammadu Isu tsohon shugaban ƙasa, saboda mi ya ƙi jaye ma mulki. Bazoum shi mulki ne da hankali ne da nazari ne da tunani ne, tunda sun ga irin yana kudurin da ya ɗauka, tunda sun ga kudurin da ya ɗauka na 'yan ƙasa. Ga nau ga naka na irin na Baba Tanja. To ita abba ta yi horon shi daɗi ba ta yi Muhammadu Isu daɗi ba, an ka ɗauke shi wannan tunɗumin shi na farko, an ka ɗauke shi an kai fari da shi, kowa ya gani. Har Muhammadu Isu ya halarta can duk an ka juke mai kai koma daga tunanin horon shi sai na Muhammadu Isu. Dukkan ɗan ƙasa na gari sai da ya bar ra'ayin Bazoum gaba ɗai, mallaman ƙasa sun ka bar ra'ayin Bazoum gaba ɗai, 'yan horar hula sun ka bar ra'ayin Bazoum gaba ɗai, sojojin ƙasa sun ka bar ra'ayin Bazoum gaba ɗai. Ka ji abin da ya kawo juyin mulki, amma ba Muhammad Isu bai iya sawa sojoji su yi juyin mulki, shi dai ya lalata gwamnatin Bazoum, an kai ma Bazoum juyin mulki. Bazoum ya shaƙe ma Bazoum ya shi Muhammad Isu. Kadiba ka gani Premier Minister ya kawo ya samu wanda ka kwana ma cikin biro, har an ka ƙara man daga an ka kore su. Baka taɓa jin an ce ga ƙudurin Premier Minister wanda ta yi mu ƙasa aiki. Kullun cikin bai da lahiya Muhammad Isu ya sa shi, dan duk abin da an kawo shi zo shi kai mai rifat. Wurin ma'adinai, wurin kuɗi, wurin arzikin ƙasa ya kawo ɗanai yassa, shi Muhammad Isu ya kawo ɗanai yassa. Wanga ne ya baka misali ɗaya daga cikin biyu. Dukkan abin da aka yi na ƙasa sai sun zo sun ba shi labari. Misali na uku, ya kawo shugaban 'yan sanda nashi na garinsu, na ƙauyen garinsu. Yassa duk rapor ɗin da aka bada shi sai an kai mai gwamnati bita an kai. 'Yan ƙasa sun matsu,
talakan ƙasa sun matsu, mallaman ƙasa sun matsu, sojoji sun matsu, har a koma abin da ya kawo sanadiyar ƙara wannan borin a buge ga gwamnati. Ai kowa ya san kwambata an kai an ka cin sojojin horon shi ciki an kashe kuma an ka ci ga ahudi. Kuma da Muhammadu Isu da shi tsohon shugaban ƙasa hambararre cewa da Bazum kuma da nan duk an kai horon shi da su. An ka ce to duk a juya mu shaf da ta majar duk a juya musu wuri sauran a yi ambasada da su. Kaga kenan Muhammadu Isu shi ne ya kawo sanadiyyar aima Bazum juyin mulki, amma ba da yawonsa ba ko ba da yawonsa ba, ba da yawonsa ba. Diyar shi ko dole ta yi zargi irin kyakkyawan alaka da ta gani da shugaban da ubanta wanda 'yan ƙasa sun ka ba ubanta amana, da 'yan warar hula da dukkan mayyan lidar na siyasa. Ka san ku akwai masu tsauran hali masu tsaurin kai wanda ba zan hudin sunansu ba, har da su duk sun ka ba Bazum goyon baya saboda manuhar shi ta yanci. To Muhammadu Isu dan jarida kamar bawa shi, bawa duk abin da ka yi mishi dan Nijar ta yi Muhammadu Isu komi ya jingina ta da horon shi, ya jingina ta da Amerika, ya jingina ta da tarayyar Turai. Arzikin Nijar ɗaya suka kwasa, ana yaba mai, ana barin talakawan Nijar da yunwa da bala'i. Duk bawa duk wanda ka yi da bawa, duk abin da ka kai mai, to wallahi tallahi sai ya zage ka. To shine Muhammadu Isu ya yi muna, kuma shine ya yi mami, kuma shine ya yi tsohon shugaban ƙasa. Dole diyar shi ta zarge shi, dole diyar shi ta zargai, amma kuranta kaɗan da ta ce yasa bai iya sawa, bai iya buɗawa. To dai dai kazantar da ta kenan a takaice. Yanzu kamar ya lalata ta ne gaba ɗai, ya lalata ta ne gaba ɗai. Dan 'yan ƙasar Nijar sun yi tarayya 10 na arziki, amma Muhammadu Isu da shi kamar shi na da jinin bauta, sai gwada shi bawa ne, sai zagi 'yan Nijar don bawa duk wanda kai mishi in shi na da jinin bauta ga jiki ne, to wallahi tallahi in cikin ruwan zuma ka kasa shi, to wallahi sai ya zage ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi ce 2 ga wata na 5 miladiya 2024. Iko Allah. Allah mai iko. To, mu dai babu abin da za mu cewa sai mu ce 'yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu, yau sai ku yi muna alƙalanci da 'yan bazumiyya da 'yan isihiyya suwa ne adda gaskiya. Amma ni dai a nawa tunani, cin amanar da Bazum da Muhammadu Isu suka yi ma ƙasar Nijar, cin amanar da Bazum da Muhammadu Isu suka yi ma talakawan Nijar, cin amanar da Bazum da Muhammadu Isu suka yi ma addinin Musulunci, cin amanar da Bazum da Muhammadu Isu suka yi ma ita kanta Nijar, cin amanar da Bazum da Muhammadu Isu suka yi ma sozawan Nijar da porter da aka yi ta kashewa bisa ga zalunci. Wannan shine yasa Allah ya kawo lokaci wanda tsakaninsu za su tsitsine ma juna, su la'anci juna, su toni asirin kawunansu, a ƙarshe dukkaninsu su kasance a cikin halakakku inda Allah subhanahu wata'ala zai la'anta su. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana ƙasanmu, shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da mataimakin Salamin, da Allah ka tsare su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri, maƙiya turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ka ba Nijar zaman lafiya, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda ya fuskanto Nijar da makirci ko da bala'i ko da yaƙi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka karya gwiwa shi, Allah ka halaka shi, Allah ka saukar da musiba a cikin gidansa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.